shi muke so to kaga abin bai ba shin za kuna kuna da kungiya eh akwai kungiya akwai zumunta akwai wadata kuna da zumunta kuma mu muna da mu muna da zumunta daga England London yeah akwai zumunta akwai wadata wadata sannan akwai godiya godiya dai shi ma dai to ba dai kungi shi ma kungiyan kansa dai da amma shi kadai ne sai mun gode sosai eh godiya godiya shi ma yana nan dai to amma to wanda dai aka fi yafi sha'ara shine zumuntan nan da wadata tun fil azal tun kafin mu muzo muka zo muka tar da su sun jima da wadata okay da zumuntan shi magana da na fadi maka nan no shi ya rabu shi wasu kuma suka fita suka ci su ma su ne wadata cikin zumuntan suka fita suka ji form wadata suka form wadata ka gane amma ana abu together ko dai ana abu together shi na ce maka tun farkon nan farko da lokacin da ba su ma batun wani wannan tijaniya akwai differences to amma an zai komai ana su wa together ka na zan ko menene mintin wannan dai wani abu wancan mintin ma na zuwa da komai da komai amma kowa na zuwa mintin shi amma kar dai shi wannan batun akidancin ya shigo she ya bari wayannan na abu ma wayancan ba za su zo ba shi dai kaga huskoki kila wanda abin yana da aboki cikin wancan suna da alaka saboda shi barin ji wannan kungin na wani abu oga kungi ba zuwa ba su zuwa sai dai maybe na da alaka da shi wani daga cikin kiyabin shi san nan zo to kaga masalan kawo zaman lafiya shi masalan mu kenan ka gane ku masalan duka duka kenan kuma ko me zaka yi dai ba ilimi ka sa ma gaba ba to wallahi abun ba zai yiwu ba don da ilimi al ilm qabl al amal shi ka fahimce ni ku na'am shi sai ta shi ilimi shine gaba da komar kafin ka je kai aiki don ba zuwa kai magana da duhun kai a'a kana fahimta na shi yasa shine wani malami ke cewa malami ta'lim don misali ka ga malami kai kana ganin shi malami ne mu duka muna ciki mu almajirai ne muna ciki don ba dukan mu dan yan tara ne ba mu kai cika goma ba ka gane amma yana aikata wani abu ka san kaman abin ga shi yana kana ganin tunda malami ne daidai ke yi jahili kuma the same yake aikatawa in ka zo ka gani kuma kana ganin daidai ke yi ko ba ka ne ba to abin da ke mingle kenan baka shekara sa tantance wane ne jahilin wane ne malamin ka understand da sai ta ce malamin ya ce fasadun yake cewa wai fasadun kabirun alimun mutahattikun ke ce magana yake wasa wurin yara ka gane ku yake wai fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhuma fasikun mutamassikun huma fitnatun fil alamina yatamassak fasadun kabirun waka ga laifi ne babba kaga malami na sabon Allah inji malam waka ga laifi ne babba kaga malami mai sabo she ce wa kaga mafi girman laifin jahili kuma mai ibada kaga gashi jahili amma yana ibada to kaga shi yafi wancan malamin ma mafi girman laifin saboda dalilin da malamin ya ce saboda don dun abinda jahilin ne kai kan bata yake she wasu da ke ba suna ga kan daidai ke she su ta bin shi kuma kaga ya samu babban laifi kenan babban laifi she malamin ya ce kaga su bin nan fitina ne ga al'umma kuma gaskiya ne don kaga shi wannan ya sani yake aikatawa kuma ka ce ai tun da ya sani yake aikatawa daidai ne kuma shi wancan kuma jahili ne amma kaga kuma yana ibadan shi daidai kuma yana bata ne amma ka san kuma daidai ne yawa to kaga duka kaga su bin nan al'umma fitina ne ga al'umma to ciki muke mafi yawanci na tangaya maka cancantan mutum shi yake ya kamata a duba ya dace a sa wani in ya dace shari'a ya tabbatar ya an tantance to
to ya kamata a bashi ka abi son zuciya saboda ina son wani ne da cin da alaka be cancanta ban sashi to ba za ta ba samun didi ba har nan har Africa isa ka sai muka yi shike ne kamar daga gudanna na suna ga zaman lafiya yanzu tabbas yanzu misali da zamana da kai wallahi ina son kaman misali kai kafi ni sani ba kunya bane ah wannan nace mai an ce malam bishanta wallahi ga won yafi ni sani ku ta shiga ba shi yafi cancanta to kaga wata ilimi ni na samu kuma da daraja wurin Allah definitely yeah. To an ba mu yin wannan mu da malumman mu da tawon mu da babannin mu ewa da suke masallaci ya dade yana bada sallah bai cancanta ba ga wanda ya cancanta tunda shi dade won yake kallo sai ga san bai barin wurin akalani saboda shi ya dade in kai magana wai shi tuntuni shi ke bayewa eh an sani ba wannan ake duba ba to yanzu kuma ilimi za a duba ba dadewan ba to yasa in ga wanda ya cancanta yazo akmaka ba shi exactly in dai kai ma kana soron haduwanka da Allah wallahi malam bismillah kira ka kasa ma girman ka ya karu exactly na to amma mu ba mu wannan duniyan nan ke yasa dun abinda kaga muna aikatawa da malumman mu yan sunna wasun su ba daiwa ba da malumman mu yan tijaniya wasun su ba duka ba muna irin namu ne ba irin na magabata muke aikata ba ba irin nan da sahabbai suke yi muke yi ba don da wallahi zamu yi daidai nasu gurgudo ba zamu yi mu duka ba da wasu masalolin ya muna sauki tunda muke ka fahimta yasa masalolin da suna daiwa na rayuwa ka gane ku yasa muna fata ubangijin Allah dai ya shirye da mu Allahumma ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon binta masu iyayen mu dake Turai duka ba Netherlands ga ba duk inda ya amsa suna Turai akwai irin wannan ciwon to su bari ni gurgudun advice na wallahi summa tallahi in sun ga wanda ya cancanta mai ibada ne mai tsoron Allah haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam in sun ka ga suna da amaci ta kai munzilin aure to wallahi su yi kokari in dai ta ga wanda take so su kuma sun yadda da tarbiyyar mai shin to wallahi su aurar ko da bai da takarda don takarda shi nan muka san shi ba musulunci ba ne nan muka zo muka san takarda don ba takarda ba rukuni bane cikin rukunonin musulunci balantana kice wani bai da shi shi yasa bazan bashi ata ya aura ba ko ba gane ba shi yasa muna da wannan masalan shi yasa ina advice sisters mu da iyaye mu su yi kokari in baka ba wallahi yaran shi sun je sun doko musu abinda ba za su yi ya su haza ma kansu ba shi ta je ta horo kofi inda akwai arna kuma can America wai Spanish duk arna ne shi yasa wallahi su yi hatara gashi har yau muna zaune ba mai aure ba saboda dalilin wannan shi ba su abaka don ba eh wai don ba ka da takarda kuma ni na ga wannan takardan ba rukuni bane cikin rukunonin musulunci duk dun rukunan ni na cika su ni musulmi ne na daya kuma na yarda da Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam to takarda menene takarda na'am shi shi nan ka zo ka same shi ba komai bane ba addini bane don gobe kiyama an ka mutu Allah bai tambaya ka me yasa baka samu takarda ba na'am shukula wallahi shukula saboda yaran da muke ganin su suna cigan wani yanayi suna sa iyayen su dun dan da kace ba zai yi kuka ba to kai ya sa ka kuka yasa iyayen kula ku doki iyayen ku ku ba mutanen kirki ko da bai da takarda ku bar batun zance ko bai da takarda bai da kaza bai da kaza so iyayen wani suna kan ba maybe yaran nan wannan suka kawo su suna kan ya kamata in karbi kudin nan dokin biya bashi na su iyayen ai wannan zancen banza kenan ta doki kudi ta biya bashin ta kaman yaya don tana bashin da ta kawo yarinya nan wanda ya kawo ta ya cajin ta ne ah eh wanda shi ya kawo ta uban yarinyan shi ya ce ta biya ni ka gane na'am shi jesa an ta ne sun yi wannan kuskure ne wallahi kuskure ne kuma da su suke ce wai saboda takarda wani zai zo su uban ni yayannin mu da dama ba turawa suka aure suka ba su takarda ba na'am ko dai na'am su eh turawa ne su ka je kun san ba da gaskiya kuke zuwa wurin ba amma su turawa 100% suke zama da ku amma kun cuce su da kun samu takardan nan nan she ku wup ku tafi ku ce wai kaza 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 mace ta kana ga samta iyayen nan ne ko dai yaran nan ne kaman kaman auren nan no na san yaran nan wurin su
suna su yare da namijin nan amma kazo sai iyayen su kiya iyaye ne duk masalan iyaye ne ai gobe kiyama gobe rana gobe kiyama ka jinan malam na'am wallahi iyaye sun shiga inde ba su kokarin ba da tarbiyya wurin yara ba amma da sharati inde iyayen sun yi ya bakin kokarin su su yi kokari su bi tarbiyyan da annabi ya nuna musu samaya inde sun yi abin ya ci turakila Allah ya riga kaddara ya jarabce su da rashin jin magana yara to kaga sun kubuta gobe suna da hujja amma inde sun shuru a yara don saboda turani kaka taba karshe hukuma ya zo karbe yaro to kaga sun canji ma yaran memory dole hukuma ta shigo ciki saboda me responsibility da Allah ya dora maka ka bar ma hukuma suna shiga ciki sai sa dole yana interfere cikin zamantakewan gidanku sai sa da yaro ya abu zakai kaza ko sallah bai da ka buga shi sai kai karanka she government ya shigo ciki in ka masa shi a karbi yaro to kaga ka rasa shi kenan to duka kuma laifin ka ne uba gobe kiyama Allah zai tamsa saboda kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dukkan ku shi makiyayan kuma an tambaye kowa kamar da yaran ku da aka ba ku don an ba ku amana kiwo ne matanka tana amana wurin ka ayyanka amana ne gare ka mid 17 gidanka amana ce ka zamuna da su tsakaninka da Allah iyaye kuma su kula da tarbiyyan yara su kula sosai wallahi su ya bakin kokarin su da addu'a su tashi cikin dare kuma su roki Allah tarbiyan ka bai sheda addu'a ka duba iyayen mu da wallahi babanka ya tashi cikin dare ba kudi yake nema ba ni da kai ke ma addu'a Allah shirye da mu na'am na'am to yau da kaga mutun ya tashi cikin dare kawai iro ko kuma taka